DJ JRP on the mix. Maryam, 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 Oh my god, I love it. Maryam, kin abba na kowa ne. Maryam da ke ne yau dace abokanai na sun tantance a ko'ina ni na yau dace domin ki Maryam na yi fice murmushi na yau ke ce da na yi sogun kuma sai ki bace rashin ki ya sa na ɗimauce Maryam mai suna. Sanki ya kama mini kalbi a zuciyar keke mini gurbi murmushi na ki nake dubi ga ki mai kyau kin sa kalabi ni ganin kin zama malubi kin ga gona kin zama hubbi kewa ni ke yaya tina. Ni na ki ne ki sani Maryam na taho wanki da sama kar ki ce min sai an jima ki min albarma. Maryam, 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 ni na ki ne. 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 Maryam, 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 Maryam. Maryam, ni na ki ne. Maryam, ni na ki ne.